Hikima TV. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe. Bayan ka danna subscribe sai ka danna ƙararrawar sanarwa. Amfanin danna wannan ƙararrawar sanarwar shine domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kamar dai yadda kuka sani, wannan channel alhamdulillah yanzu haka wannan channel mun samu approval daga YouTube, wato YouTube sun karɓe mu. Insha Allah kuma za su na ƙoƙari suna biyan mu wani kaso daga cikin abin da ake biyan su, za su na biyan mu. Saboda haka muna roƙon da idan kun ga talla ta fito akan wannan bidiyo, akan kowace bidiyo a cikin wannan channel, to kuna jira wannan tallar tana kammalawa, ba ta wuce sakan 30, domin ganin wannan tallar da za ku tsaya ku yi, to shine zai sa YouTube su kuma su biya mu. Amma idan aka ce akwai bidiyo kuma ya zarce ko da minti 30 ne, amma kuma ba a samu kun ga wannan tallar ba, to su kuma YouTube ba su biya mu komai ba a ciki. Saboda haka muna roƙon ku da kuna jira wannan tallar tana gamawa, idan ta sake fitowa nan ma ku sake jira tana gamawa har ku ga har ƙarshen ta, domin ta nan ne za ku taimaka mana YouTube su biya mu kamar yanda muke taimaka muku. Muna roƙon mu ma kuma nan alfarmar ku taimaka mana, mun gode. To a darasin da za mu yi yau insha Allah, darasi ne game da masu rijistar Empower. Bari mu buɗe bidiyon da ku gan shi kamar yanda muka muku wannan bidiyo na yanda ake rijistar Empower. To alhamdulillah mutane da dama sun ga wannan bidiyo kuma sun ji daɗin wannan bidiyo. Wannan bidiyo ne yanda ake rijista na Empower, mun muku shi kuma kun ji daɗin sa. Mutane da dama sun yi rijista kuma sun cike, sannan waɗanda suka cike muna roƙon Allah ya ba mu sa'a. Waɗanda suka yi, waɗanda ba su yi ba kuma da fatan su ma za su yi rijista. So duk da dai an ce mutane 400 ake buƙata, 400 za a ɗauka, to kuma nawa ne dai, to in dai da rabanka Allah ya sa a samu. To muhimmiyar sanarwar da nake so na muku anan ita ce, sanarwar da zan yi anan ita ce, kamar yanda suka umarta suka ce a yi rijista, to alhamdulillah an yi rijista. To sai dai ko mutane da dama sun samu matsaloli wajen yin rijistan, domin wasu kuma sun yi rijista 2. To ina so ku sani, idan har ka san ka yi amfani da ka yi rijistar Empower, to kada ka sake yin rijista, domin kuwa idan har ka yi ka sake yi, to sun ce gaskiya automatical an yi rejected ɗinka, ba ka cikin waɗanda za a ba wa wannan aiki ko waɗanda za su ci wannan aikin Empower. To dalilin haka ne yasa na ga ya kamata in yi bidiyo domin na wayar muku da kai akan cewa idan har ka yi rijista da farko, to kar ka sake. Na samu tambayoyi da dama daga wajen mutane ganin yanda idan an yi BBN ɗaya, idan ka yi amfani da BBN ɗaya, to ka sake canza email ka zo ka sake, sai su nuna ma sai ka sake rijista direct, babu wani matsala, babu cewa already ka rijista. Hakan ce ta sa mutane da dama suke ta yin rijista, wani ya yi a Guro, wani ya koma yi an Health, wani ya koma yi a Embul da dai sauransu. To wannan ba hanya ce mai kyau ba, sannan kuma sun hana wannan hanyar, sun ce ba sa so a yi. Don haka sai mu kiyaye kada mu yi abin da za mu zo mu cuci kanmu daga baya mu zo muna da na sani. Saboda haka yanzu bari na je cikin shafin na Empower ɗin domin mu sake nuna muku yanda tsarin nasu yake. Da farko kamar yadda kuka sani, ka shigo browser ka shiga shafin rijista na kan Empower. Misali shafin rijistar da ake Empower, shafin da aka yi rijista, address ɗin nasu kamar shine dai wannan. To bayan ya buɗe zai kawo ka inda za ka sa email ɗinka, ka sa password, sai kuma ka yi rijista. To muhimmiyar sanarwar da take a nan ita ce, ba a buƙatar ka yi rijista 2 kamar yanda wasu suke yi. Wasu za ka ga sun yi sau ɗaya kuma sun sake yi. Dan na samu tambayoyin mutane da dama a sauran Facebook da WhatsApp da sauransu, ana biyo ni ana min tambaya akan cewa shin zan iya rijista guda 2 a wannan abu na Empower. Wani kuma ya ce ni na yi rijista 2 amma ya matsayina yake da dai sauransu. To duk da dai shafin bai buɗe ba, ok, so yanzu kun ga ya buɗe. To misali yanda shafin kowa ya sani haka yake, ka yi ƙasa nan, ka yi agree ɗin nan, sai kuma ka danna apply to Empower, apply for Empower, sai ka jira har sai ya buɗe. To bari ya kammala buɗewa ku ga yanda shafin yake. So kamar haka aka shafin yake, gashi nan, yawwa kamar nan shine shafin. Za ka yi rijista, bayan ka sa email ɗinka da password sai ka danna nan register ɗin nan, sai ka jira ta fara ya buɗe ma cikin shafin. To bari mu jira shi na ɗan ƙanƙanin lokaci. So wannan already register, na yi register da wannan email ɗin kenan. To zan shiga login portal ne, sai in sake login.
So yanzu gashi na ce login successful to bari to kamar yadda kowa sani ko da ka yi login daga baya ko da ka yi register daga baya idan ka dawo yin login to haka nan wurin za ka shigo. Idan ka shigo nan hakan nan za ta yi sai yawwa. To yanzu bayan ka kammala register dama kun san haka yake nuna maka shafin yan power ɗin haka yake nuna muku. So nan suna nufin ka yi register. Yanzu wannan an yi a agro ne gashi nan ne NA ɗin nan agro wannan kuma shine lambobin registration number ka wannan zai iya amfani na riga da na bidiyo a baya kan cewa wannan abun a adana shi zai iya amfani. In misali ka yi a waya ne to za ka iya zuwa ka yi login ka ajiye kayanka in a kwamfuta ne a fitar ma slip ɗinka a baka. To abin da nake so in nuna muku anan shine wasu idan sun yi register sun gama nan sai su yi tunanin ai bai dace a ce sun ciki yan agro ba. Wasu kuma ce ai ya kamata a ce sun canja. Wasu kuma ba su da result na su na diploma ko NCE a hannu sai suka yi amfani da secondary. To bayan kuma result nasu ya zo ko ya ƙaraso sai kaga sun je sun yi amfani sai su sake register kuma da BBN ɗaya. A gaskiya su wannan shafin a wannan lokacin ba su mai da BBN ɗin ta zama kawai in ka amfani da ita sau ɗaya shikenan ba. Za ka iya dinga amfani da ita. Wasu sai kaga sun buɗe account da yawa bayan sun gama wannan register kuma dan result ɗinsu ya zo daga baya sai su je sai su canja. To waɗanda suka yi wannan gaskiya sai dai kawai Allah da ya kiyaye amma a sanarwar ta sun ce ba sa buƙatar irin waɗannan. Idan kai wannan to kawai automatically za su koro ka. Da haka ya kamata a kiyaye idan ka san ba ka yi ba to kar ma ka yi tunanin za ka canja. Idan har ka yi register a karon farko to kai haƙuri ka tsaya ka zuba lamarin Allah ido. Maybe Allah sai ya sa da rabanka a ciki inda rabanka sai ka samu. Duk da dai kowace hanya idan kai inda rabanka ka samu amma dai abin da suka faɗa to dole mu yi ƙoƙari mu sanar muku da shi ko kuma mu wayar muku da kai a kansa. Da haka idan har ka san ka yi wannan to gaskiya kar ka sa rai ko kuma ka sa rai dai amma dai ba a buƙatar ka yi kuma waɗanda ba su yi ba muna roƙonku da Allah idan har ka yi register to kar ka kuma zuwa ka sake register. Kawai ka bar shi a matsayin ka yi register babu ruwanka da ka je ka sake wata register. Idan har ka yi sau ɗaya to kar ka je ka canza wani email saboda yanzu idan ka canza email ɗin yanzu idan ka je ka canza email ka sa wani email ɗin daban da ba taɓa yi da shi ba ka zo ka sa password ɗin ka shiga zai buɗe ma daga nan zai kawo ka wajen register ka sa BBN ka sai ka sa BBN ka sa date of birth ɗinka daga nan zai wuce da kai mataki na gaba. Kun ga kenan BBN taka ba su zamar da ita one single wannan ba one using ba su zamar da ita one using ba. Da sun zamar da ita to kun ga kuna yi sau ɗaya ba ku sake da ita to amma ba su zamar da ita ba. Da haka shine suka ce idan har ka sake ka yi register da yawa to gaskiya ba sa buƙatar haka. Don haka ya kamata mu san abin da muke saboda suna da dokokin sai sa wannan waje na farko tun a karo na farko inda suka yi wannan bayanin yake da kyau a ce kafin yin register yan power ya kamata a ce ka karanta shi wannan wurin bari in koma wurin mu sake ganin wurin saboda anan ne suke bayani na komai da komai. Misali nan idan mun shigo nan wurin to bari ku gani to wannan dai gun da za ku ga in an sa ai agree din nan yawwa nan wurin wannan welcome to the power program to yana da kyau mutum ya karanta waɗannan ko ma wani abu ne ba sai power ba in dai har akwai instruction to ya kamata a ce mutum ya tsaya ya karanta shi domin kuwa karanta shi ne zai baka ka tsallake wasu abubuwa. Idan kuma baka ma gane abin da aka rubuta ba to sai ka yi tambaya a wajen wanda suka sani sai su faɗa ma dokokinsu da sauran tsare-tsarensu saboda irin haka ana iya samun matsala. Da haka da fatan dai za a kiyaye idan har ka san ka yi waccan register to kada ka sake da Allah domin idan ka sake sun ce akwai matsala ba sa buƙatar a sake. Kawai idan ka yi sau ɗaya shikenan ka riga da ka yi ba a buƙatar ka sake yin wata register. Sau ɗaya kawai ba wai ka dinga yin register ka yi ba ka sake ka koma ka sake. Daga wanda ya ce min ya fi sau 5 na ce to sai dai Allah kawai ya sa da rabo amma gaskiyar magana a inda suka faɗa dai sun ce idan har ka haura 1 2 to shikenan kawai ka tsaya iya ɗayanka saboda kowa ya samu. Abin nan mutum 400,000 suka ce za su ɗauka wasu sun ce 500,000 to tun a ranar farko da aka yi mutane sama da miliyan sun yi register. To ya kake gani abin ai sai da rabo amma akan hakan ta sa fa mutum ya sare wai akan ba zai samu ba a riga an yawa ba a haka wani sai ga kai yanzu da kai a ƙare sai kai ne ma mai rabon wanda ya farko ya ga ba shi ne mai rabon ba kai abin dace ne sannan kuma a bi shi da addu'a idan da rabon mu Allah ya sa mu samu. To ƙarshen wannan darasi kenan da fatan kun fahimci wannan abin da nake nufi ko ina fatan za ku tuttura domin wasu su amfana. Kada ku manta kuna liking akan bidiyon mu domin yana sake ba mu ƙarfin gwiwa haka zalika ku yi sharing domin wasu su amfana. Sannan kada ku manta idan baka yi subscribe ba ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa. Kar ku manta da liking sannan kuma kuna tsaya talla tana fitowa kuna gama ganin tallolin da suke cikin shi shafin namu kenan. Ƙarshen wannan darasi kenan da fatan kun ji daɗin wannan darasi daga nan Hikima TV. Hikima TV ta ku ce
Mun gode.